Mutane ku biyo mu a wannan bidiyon domin mu nuna muku manyan celebrities mu na Arewa da ke shaye-shaye. Mu je zuwa. A na farko muna da Gulde, kai Gulde matsalar ka sai ka je kai shaye-shaye kuma ka cin abinci jiyar da karami dan Allah. Na biyu muna da Hamisu Budeka, kai ma Hamisu Budeka gaskiya shaye-shayen kai a fara yawa. Ka duba bidiyon nan duk wanda ya kalla wallahi ya san a shaye kace. A na uku muna da Maharas, kai wannan ana ganin idan ka an san bin mali ne. Jikan shege kamar gona wiwi. A na hudu muna da Jifresh, kai fa Jifresh dadin ka ba wanda dai ganka ya ce kana shaye-shaye in dai ba ire-iren mu da muka san kana yi ba. A na biyar muna da Mr. Fofotu, shi fa wannan ina ganin kocin ne ila kawai bai sha. Amma dai irin su kodin wiwi loud AZ sun ba tiramuwar kai ba abin da bai sha. A na shida muna da Lawan Sike dai wannan an yi katon banza. Ko kun san cewa wannan Hafsa bebin da kwanaki ta suka mana bluffing muna ta kallo ita ta koya mai shisha. A na bakwai muna da Ado Gwanja na rantsa girman Alkur'ani akwai wanda idan aka gaya mai irin shaye-shayen da Ado Gwanja ke yi kuno aka bashi ba dai taba yadda ba. A na takwas muna da Soja Boy manya masu shan giya ba bari dai in shiru ba a baki na kuka ji ba. A na tara muna da Fresh AB Borno dan karamin yaro da kai kaje kana shaye-shaye ko da yake ban da laifin ka ba zama da Gulde ne ya kawo haka. To mutane idan akwai celebrity da kuka sa yana shaye-shaye kuma ba ku gan shi a nan ba to ku sa mana shi a comment.